mai nagarta yadda na ji a makaranta in faɗa ban kukure ba na salati sallamawa ga fiyayyen annabawa mulkafa ban larabawa wanda shi na fi so da kowa kun sani ko ban faɗa ba ban tsaya ba da gaisuwata dole ne sai na isarta gun sahabban da hakwata alihi duka na karanta ba da ware ku guda ba yau abin da ya furgita ni ya saka ni cikin tunani shi nake so gan bayani karkade kunne ka ji ni zan faɗa maka ba da wai ba ‘yan uwa kun gan sani ni abin da ya tsorata ni ya saka ni cikin tunani mutuwa na ji za ta ganni ga shi ban mata ta na diba wata aya ce na jita malami na ya karanta ya gaya mana fassarata ‘yan uwa don kawar jininta ban tsaya wata tambaya ba kun ji ayar zan faɗe ta mai yiwa ku za ku santa kulle nafsin sai gabanta ba iqatil mauti jita babu wanda ba zai mace ba hadimin lazzati mutuwa baktatan ta ka zo makowa bana koko sanarwa in ta zo muku ba musawa wai ku ce ba za ku je ba rabbi ƙara min fasaha in gino baiti da haha don faɗar aya sahiha ai iza ja ajaluha ƙarashen ne ban faɗa ba ran da duk kwana ya ƙare ko a ɗaki ko a zaure ka rufe ƙofa da kyaure za ta zo ran za a zare ba da kai mata ja ba ba a jinkirta ma kowa ba a gaggauta ba kowa a jami ko larabawa in ta zo to sai macewa ko sakan ba a daɗa ba kun ji dai ku ‘yan uwana manya da ƙanƙanana za ta zo musu ko a gona ko a ɗaki ne na kwana in ta zo ba za su kwan ba malamai haka jahilawa masu kurɗi talakawa masu mulki gamawa za ta zo musu ba rabewa ba ganin matsayi take ba dubi ayar ƙura'ani kulli nafsin ta yi bayani da iqatil mautu aini ko a ƙauye ko a birni babu wanda ba zai mace ba duk mutum da sanadin shi wani ya yi cuta ta ja shi wani ba ciwo ta kai shi wani ma haɗari silar shi babu yadda ba za ta zo ba wani na yawo a titi wani na ciniki a kanti wani ko na shafe fenti wani ma ya kama kati bai sani yau zai mace ba wani na fama da aiki wani na sukuwa a doki wani na wanka a tauki wani ko ya kama wanki za ta zo bai ƙarasa ba wani ko na cin abinci wani ko sai ya yi bacci wani na fama da kunci wani ko a cikin takaici zai mace bai ma sani ba wata na tukin tuwanta wata ta zo haihuwarta wata kona kan gadanta za ta zo don zararanta ba da ta farka a nan ba
mutuwa ita ba ruwanta, in ta zo ba mai hanata, babu mai ikon tare ta. Masu mulki ko wadata ɗai cikin su ba zai hana ba, ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawanin ga sarki. In ta zo tilau ta ɗauki ransu mulkin bai hana ba. Dubi jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, ta riga ta dungume shi, sai ta raɓo ta ja shi, ga uwar ba ta ko hana ba, ko ta ɗauke uwar ta bar shi, ba ruwanta da tausayin shi, ba ta duban wai uwar shi, za ta ɗau nono ta ba shi, in ta zo ba za ya sha ba. Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko ya budurwa, yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shaƙatawa, ba kwa za ta jira biki ba. Mutuwa bara ya shahu, ta buge yaro da tsoho, ta kaɗe kuturu makaho, wani matun kan a haihu zai mace ba ku da wai ba. Mutuwa in har ta sauka a gida wani za ta ɗauka, ba ruwanta da masu sanka. Yanzu kaji ana ta kuka, wanda bai hana ɗauke ran ba. Yanzu aya zan karanta, ‘yan uwa kowa ya ji ta, ko na bayyana ma'anarta, yadda kowa zai fahimta, ba na bar ta a dunkula. Aina ma kuntum ku gane, yadurkum al-mautu kune, ai walau kuntum mutane, fi burujin can gaban ne, ‘yan uwa ban ƙarasuwa ba. Ma'ana Allahu ya ce, ko ina ne kun kasance, za ta zo muku kar ku mance. Mutuwa Allah samu dace, kan ta zo mana duk mutu ba. Kun ji dai zance na aya, gaskiya ce babu ɗaya, ko ina ne kun ka ɓuya, za ta zo muku sai ku shirya, ba shirin shan magani ba. Ga misali mai kulawa, mursalai haka annabawa, a sahabu da auliyawa, sun wafati da daɗewa, musuwa ba za mu je ba. In kana ji ne da kanka, da isa ko dukiyarka, ko yawan mulki gare ka, can a baya akwai gabanka, ya wuce bai dakata ba. In yawan mauta gare ka, rabbi yai wani kan aika, wanda yin bautar ya fi ka, ɗaukakar ya sha gabanka, ya wuce bai kusa ba. Mun ji tarihi da ƙissa, annabin Allah da kansa, wanda babu mutum kamar sa. Mustafa an zararansa, ya waninsa ba zai mace ba, wanda zaɓi an ka bashi, shin a ɗauran ku a bar shi, ɗan hadan jarin ta kai shi, sai ya zaɓi a zararan shi, bai bakwaci ya dakata ba. Ɗan uwa bari shirya fati, kyalakin naman faranti, tunda annabi ya yi wafati, babu mai ikon sabati, duniyar nan bai mace ba. Da uwa da uba gare ni, sai uban ya mace ya bar ni, tun ina ƙarami ku ganni, sai uwata ta rike ni, har na girma ba zan rufe ba. Sai uwata ta rike ni, sai na girma gaban uwata, ta yi ta kyautata rayuwata, har ta min aure da kanta. Ga shi yau ni na rasa ta, ban kwa sami kamar ta ɗai ba.
duniyar nan ba kamar ta, shi yasa ina tuno ta yadda ta yi mini tarbiyarta, sai na ce Allah jikanta sa tafi jannatu rabba. Ga shi yau na sami kaina, ba uwata ba ubana, sun ɓace wa ganin idona, to ashe wataran kuraina zai mace ba ku da wai ba. ‘Yan uwa in kun fahimta duniyar da muke cikinta, dole kowa za ya barta, babu mai ikon tuturta, wai ya ce ba za ya kau ba. Dan uwa tsarin ɗagawa, dan ganin ka sami baiwa, bar ganin ka zarce kowa, mutuwa na kewayawa, babu inda ba za ta je ba. Ran da duk aka zara ranka, ‘yan uwanka suna ta kuka, wanda bai dawo da ranka, ai su ce Allah jikanka, zai fi ba ta kururuwa ba. Burin su kawai a kai ka, a saka barinka, sai su zo kan dukiyarka, si rabo ba mai tuno ka, sai ka ce ba ta ka ce ba. Burin su kawai a kai ka, a saka ka a barinka, sai su zo kan dukiyarka, si rabo ba mai tuno ka, sai ka ce ba su san ka da ba. Da kana mulkin gidanka, yanzu ba mai girmama ka, babu sauran ba da doka, mata ‘ya'ya da jika, sai ka ce ba su san ka da ba. Alhajin Allah kamar ka, mai cika da isa ya taka, gashi yau likafaninka, ba a sashe da haɗinka, sai farin alawai ya duba. Kaga tarin dukiyarka ba ta amfani gare ka, duk yawan motar gidanka ba a kai ka a marsidinka, sai ka ce ba ta ka ce ba. Dan uwa kar dai ka mance, duk kuɗin nan naka nace, an yi ma ba ta fitacce, sai a ɗau motar itace a saka ba marsidi ba. Mutukar sun girmama ka, sai gina ƙabarin ganaka, daga nan sun sallame ka, ko ziyara in gaya maka, sai su shekara ba su je ba. Dubi duk girman gidanka, sai ya zan kan gorashinka, wanda ba ya shiga darenka, sai ya aure sahibarka, ya shige ba amar hani ba. Dan uwa in an saka ka a cikin ƙabarin ganaka, ko ina an toshe ilka, babu mai sha'awar ta yaka, ku yi zaman nan ba da wai ba. Sai a tashi kawai a barka, daga kai sai dai halinka, sai na kirmin kar su sauka, su shigo don tambayar ka, duk da ko baka san guda ba. Sai a dawo ma da ranka, sai su hau bisa tambayar ka, in ka amsa sai su barka, sai a yalwata ƙwabarinka, ba a bar shi a takure ba. In kun har suka tambaye ka, babu amsa za ka kuka, sai sun hauka kawai da duka, sai a matsa ƙwabarinka, har gaɓoɓi kan su saɓa. Sai a nuna ma makoma, hawiya koko jahima, inda nan za ka yi ta fama, har zuwa tashin kiyama, babu sassaucin azaba. Dan uwa zan sake janka, karkace na furgita ka, zan yi mazancin gidanka, inda farko za a kai ka, sanda ka mutu ba da wai ba. Kwanciyar kabari tunota, ba katifa za ka yi ta,
ba filon haka za ka kwanta babu juyi don ka huta ka jaliya na ke ba babu haske babu iska babu AC babu fanka kai kadai ba sa yi barka sai abin da kawai ka aika zai fito maka ba da wai ba kwanciyar kabari ka barka kwanciyar nan ko a barka babu